Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke gasar La Liga da ke ƙasar Sipaniya na son tara makudan kuɗaɗe matuƙa domin kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara, kuma za ta so ta sayar da ɗan wasan gabanta na tawagar ƙasar Brazil Raphinha domin taimakawa ƙungiyar ita ƙasar Sipaniya wajen siyan ɗan wasan tawagar ƙasar Jamus Jamal Musiala mai taka leda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ko kuma ɗan wasan gaban tawagar ƙasar Sipaniya da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Bilbao Nico Williams. A cewar kafar yada labarai ta Fijas, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ke gasar Firimiya na ɗaukar ɗan wasa Muhammad Kudus a matsayin wadda zai mai mata gurbin ɗan wasan gabanta na tawagar ƙasar Ingila Bukayo Saka, wadda ya samu rauni a halin yanzu. Sai dai ƙungiyar sa ta West Ham ta kimanta darajar ɗan wasan gaban nata na tawagar ƙasar Ghana akan kuɗi kimanin fam miliyan 100, a cewar kafar yada labarai ta Football Insider. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a cikin wannan YouTube channel din namu mai suna Layin Wasanni TV. Idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon kafa kai tsaye. A nan kuma za ku ji cewar mai horarsuwar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Ruben Amorim yana son ɗauko ɗan wasan gaban tawagar ƙasar Sweden Victor Gyökeres zuwa filin wasa na Old Trafford a wannan watan na Janairu, wanda hakan ke nuna cewa zai karya yarjejeniyar rashin cin zarafi da suka kulla da tsohuwar kungiyar sa ta Sporting Lisbon, wadda dan wasan ya kasance yana taka leda a cikin ta, a cewar kafar yada labarai ta Sport Deport da ke kasar Portugal. Kungiyar kwallon kafa ta Juventus da ke gasar Serie A da ke kasar Italiya ta shiga zawarcin dan wasan gaban tawagar kasar Masar Mohamed Salah idan har ya kasa amincewa da sabon kwantaragi da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool, kuma ya bar kungiyar ta gasar Premier a matsayin dan wasa na kyauta a fasara, a cewar kafar yada labarai ta Pages. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a cikin wannan YouTube channel din namu mai suna Layin Wasanni TV. Idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon kafa kai tsaye. A nan kuma za ku ji cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain da ke gasar Ligue 1 da ke ƙasar Faransa na tsawarcin ɗan wasan baya na gefen hagu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Alejandro Balde, a cewar ɗan jarida mai Tamuroto a shafinsa na Twitter. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na son barin ɗan wasa Anthony ya tafi a matsayin aro a wannan watan na Janairu, wadda aka rattaba hannu kan tauraron ɗan wasan gaban na tawagar ƙasar Brazil akan kuɗi kimanin fam miliyan 86, kuma ya ba da gudumawa tare da cin ƙwallaye wa ƙungiyar ta Manchester United kimanin guda 17 a wasanni 94 da ya buga ƙungiyar ta Manchester United a duk gasa, a cewar kafar yada labarai ta UOL. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a cikin wannan YouTube channel din namu mai suna Layin Wasanni TV. Idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon kafa kai tsaye.